To shirin da ya gabata mun ga muku cewa hankalin Nal ya dugunzuma, ainin ya rasa abin da ke masa dadi a duniya sakamakon labarin da kuyangin nan suka bashi. To kawai sai ya dubi kuyangin ya ce da su, idan kun koma gida ku shaida gimbiya mu laifa cewa. Wanda take kuka domin sa yana bakin ciki bisa zubar da hawayenta da kuma rashin ci da shanta. Lalle shi ma a yau ba zai ci ba kuma ba zai sha ba har sai ya zo ya ganta ta kowane hali. Nan muka dakata wancan shirin kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Da jin wannan batu sai kuyangin suka zazzaro idanu cikin tsananin mamaki. Wacce ta yi magana da shi ta ce, ta yaya za ka iya shiga gidan sarauta har ka ganta alhalin akwai doka da tsaro? Imnal ya murmushe ce, ko mutuwa ce ke tsaro a yau sai na ga gimbiya mu laifa. Ku je ku gaya mata cewa komai dare ina nan tafe a yau din nan. Ko da gama faɗin hakan sai Imnal ya kaɗa linzamin dokinsa ya wuce zuwa kasuwa ya je siyo zigazigi ya koma gida. Sannan ya ci gaba da ta hibir kiyar wasu sababbin makaman yaƙi tamkar babu wani abu da ke so sa zuciyarsa. Da tsakar dare lokacin da gari ya tsit ba ka jin komai sai kukan gyare da ɗaiɗaikun sautin tsuntsaye. Imnal ya miƙe tsaye, dama ko rintsa ido bai yi ba balle ya barci. Cikin samɗa Imnal ya buɗe akwatin da yake ajiye tufafinsa ya ɗebo waɗansu baƙaƙen kaya ya sanya. Sannan ya rufe fuskarsa da baƙin rawani. Takalmin da ya sa a ƙafarsa kuwa na fata ne wanda ƙasansa gashi ne da duk abin da ya taka. Ba za a ji sautin komai ba. Ko allura Imnal bai ɗauka ba a matsayin makami. Ya buɗe ƙofar ɗakinsa ya fita ba tare da hibiru ya ji motsinsa ba. Maimakon ya je buɗe ƙofar gidan sai kawai ya daka tsalle ya dara akan katangar gidan tamkar ɗan biri, duk da cewa tsawon katangar nan ya kai kamu 60. Kafin ya tafi ya tanadi kayan da ya cire daga jikinsa a cikin ƴar ƙaramar jaka, kuma shimfiɗar da ya kwanta sai ya tara tsummo kara ya yi musu siffar mutum ya lulluɓe su. Tamkar mutum ne a kwance a kai. Dama tuni ya ɗaure dokinsa a ƙofar gida bai shiga da shi ciki ba, saboda ya san cewa zai amfani da shi yayin da dare ya raba. Ko da Imnal ya tsurgo ƙasa daga kan katangan nan sai ya je kwance dokin nasa ya haye kansa ya zabure shi yana fa hanyar da za ta kai shi gidan sarki. Tuni ya ayyana a ransa cewa duk yadda za a yi ba zai wuce rabin sa'a ba zai je dawo. Cikin matsanancin gudu Imnal ya ci gaba da tunkara gidan sarki, amma lokacin da ya fara hango gidan sarauta sai ya sauya hanya domin ya bullo ta bayan katangar gida. Cikin kankanin lokaci ko ya hango katangar wato ta bayan gidan nan, amma sai hankalinsa ya tashi domin bai yi tsammanin cewa zai ga dakaru masu tsaro ba a bayan gidan. Cikin sauri Imnal ya sako daga kan dokin nasa ya ɗaure shi a cikin waɗansu bishiyoyi masu duhuwa. Sannan ya ɓuya a cikin duhuwar ya ƙurawa katangar gidan sarautar nan idanu yana kallon dakaru kuma yana nazarin hanyar da zai bi ya shiga gidan ba tare da wani ya gan shi ba. Al'amarin da ya ƙara taya masa da hankali kenan domin bai ga ta yadda hakan za ta iya faruwa ba. Sai da Imnal ya ɗan jima yana nazari sannan dabara ta faɗo masa. Nan take ya hau kan bishiya ya karyo itatuwa, sannan ya sako ƙasa ya ɗaɗɗaure itatuwan nan da ɓawon bishiya ya yi siffar mutum-mutumi ya ɗora shi akan dokinsa ya ɗaure shi akan dokin yadda ba zai faɗo ba. Sannan ya kwance dokin ya kora shi. Dokin ya fita da gudu ya wuce ta gaban waɗannan dakaru da ke tsaye-tsaye a bayan katangar. Ko da dakarun suka ga mutum a guje ya wuce ta gabansu sai suka zabura gaba ɗayansu suka bi shi a guje domin su ƙure masa gudu. Damar da Imnal ya samu kenan ya falfala da gudu daga cikin duhuwar da ya ɓuya. Ko da ya rage saura taku uku ya riski katangan nan sai ya daka wani wawan tsalle sama tamkar tsuntsu, sai ga hannunsa ya kamo ƙarshen katangar. Yana kama katangar nan ya ji ta da tsananin santsi har hannun nasa ya tsufce zai faɗo. Sai sake jefa ɗaya hannun nasa ya kamo ƙarshen katangar
ya daga kafafunsa sama ya tsirga akan katangar. Ko da ya leka kasan katangar zuwa cikin gidan sai ya ga akwai tsawo sosai, in yace zai tsirga zai iya karyewa. A daidai wannan lokacin ne kuma ya jiyo dawowar dakarun da suka bido cinsa, sun dawo da gudun tsaya. Nan fa zuciyar Imnal ta buga da ƙarfi domin ya san cewa babu mamaki sun kurewa dokinsa gudu, sun ga mutum mutumi ne akai. Idan ku sun ga wannan mutum mutumin tabbas sun gano shirinsa duka. Yanzu ya zai kenan ya tsirga kasan gidan ya karye ko kuwa jira isowar dakarun ya fafata da su. In ya so bayan ya gama da su sai ya tunanin dabarar da zai bi ya sauka cikin gida. Ko da Imnal ya ga ba shi da lokacin yanke hukuncin da zai fushe shi, sai kawai ya kundin bala ya taho kasa lu daga kan katangar. Ba zato ba tsammani sai ji ya fado cikin wani katon tafkin ruwa ya nutse can kasansa. Da yake dare ne gaba ɗayan harabar wajen ta yi dindim da duhu, ashe akwai dakaru a wajen alallaba suna gadi. Amma ba su ga sa'ar da Imnal ya duro ba daga can sama, kawai sai ƙara fadawarsa suka ji a cikin wannan tafki. Cikin hanzari suka kunno fitilu suka zo gaban tafkin, suna yi masa ƙawanya suna leƙawa ko za su ga abin da ke ciki, amma ba su ga komai ba. Don haka sai suka yi curko-curko suna jira domin sun tabbatar da cewa in dai mutum ne dole ne ya taso sama, in ba haka ba kuwa mutuwa zai yi, tunda babu damar yin numfashi a ƙarƙashin ruwa. Al'amarin Imnal kuwa lokacin da ya ji nutso, wato ya nutse a can ƙasan tafkin mai zurfin gaske, sai ya lamo a ƙasan yake tasowa. Dama fiye da shekaru hudu da suka wuce Hibru ya yi wa Imnal horon ɗauke numfashi a ƙarƙashin ruwa har tsawon daƙiƙa 180. Lokacin da dakarun suka ga daƙiƙa 60 ta shafe babu abin da ya taso sama daga cikin ruwa, sai hankalinsa ya tashi. Babban cikinsu ya dubi ɗayansu ya ce da shi maza ya shiga cikin tafkin ya nutso zuwa ƙarƙashi ya duba ya ga ko menene ya faɗa ciki. Nan take Madakin ya bi umarni ya yi sufa zuwa cikin ruwan ya nutso zuwa can ƙasa. Kamar Imnal ya san haka za ta faru, sai koma can gefe ɗaya rakaɓe. Ko da ya ga wannan Madakin ya shigo cikin ruwan, sai wuf ya shaƙe shi ta baya ya gabza masa naushi a muƙamuƙi. Take Madakin ya sulale ƙasa, nan da nan Imnal ya cire tufafin jikinsa da na Madakin ya sauyi a cikin abin da bai wuce daƙiƙa 60 ba. Har shugaban dakarun na shirin umartar wani ya ƙara shiga, sai ga Imnal ya ɗago sama sanye da kayan Madakin. Kawai sai ya dubi shugaban dakarun ya yi masa nuni da hannu cewar babu kowa a cikin ruwan. Ko da jin haka sai shugaban ya ce kowa ya koma malafarsa. Imnal ne na ƙarshe ya fito daga cikin tafkin ya ruga zuwa cikin wani sashen gidan sarautar. A lokacin da Imnal ya fito daga cikin ruwan ne ya ruga akai akasi shugaban dakarun ya waigo, kawai sai hango Imnal ya ganshi dan karami kamar wada. Al'amarin da ya bashi mamaki kenan, domin ya san cewa duk a cikin yaransa babu gajere ko wada. To yaya akai aka samu wannan? Lalle ba Madakin da ya umarta da shiga cikin ruwan bane wannan. Agigice shugaban dakarun ya ruga zuwa bakin tafkin, kawai sai ga nasa Madakin a saman ruwa a sume. Shugaban dakarun ya sauri ya kwala yaransa kira, suka furfuto daga malafarsu a guje suka taru a gaban tafkin. Ya dube sai ce lalle muna da bako a cikin gidan nan, ku ba zama nemansa. Nan take dakarun suka barbazu zuwa kowane sashi na gidan suna dube-dube. Lokacin da Imnal ya ruga zuwa cikin gidan sarautar yana laɓa-laɓe, sai ya rasa hanyar da ya kamata ya bi saboda bai san a inda ɓangaren turakar gimbiya mulaifa take ba. Kawai sai ya bi kan wata mata takala bene da gudu, da zuwa ya ga dakaru za su gan shi sai nemi wuri ya ɓuya. A haka ne ya ta wuce ɗakuna barkata yana leƙe-leƙe ta cikin tagoginsu. Wani lokaci sai ka ga saura ƙirsa a gan shi, sai kuma ya duƙa ƙasa ko ya shige cikin wani lokon ya ɓuya. Yana cikin haka ne ya hango wani ɗaki ƙofarsa a buɗe kuma fitila a kunne. Ko da ya leƙa
tagar ɗakin sai hango kuyangin nan guda biyu a zaune cikin tararrabi idanunsa a bushe babu alaman ma sun yi bacci su kansu cikin zafin nama imnal ya fada cikin ɗakin ya rufe kofa ko da kuyangin biyu suka ganshi sai suka yi sauri suka kashe fitilar ɗakin cikin rada ɗaya daga cikin su ta matso dab da shi tace hakika ka cika mai sa'a yaya akai ka shigo gidan nan ka tsallake duk tsaron waje da na ciki imnal ya aje zuciya ya ce ni dai yanzu ba ni da lokacin amsa tambaya abinda nake so da ku kawai shine ku yi min jagora zuwa inda taraka gimbiya take cikin hadin baki suka ce tabija ka rufa mana asiri indai ba so kake a halaka mu ba shin baka jin guje-gujen dakarun tsaro ne nan din ma da kake ciki hadari ne ga rayuwar mu idan aka shigo aka ganka abinda zamu iya maka kawai shine mu baka zanen taswirar gidan nan mai dauke da nunin inda dakin gimbi yake imnal yace nagode da hakan ma maza ku bani cikin rawar jiki daya daga cikin kuyangin ta dauko taswirar wanda ke zana akan wata busasshiyar fata ta mika masa tace wannan ita ce gudunmuwar mu a cikin soyayyar ku kai da gimbi wanda jin haka sai murna ta kama imnal yace ni kuwa ne muku alƙawari duk ranar da burin mu ya cika ni da gimbiya sai na yanta ku na ba ku kyautar dukiya irin wacce ba a taba bai wani ba gama faɗin hakan ke da wuya sai suka ji an kwankwasa kofar da ƙarfi ana yi musu tsawar su bude ta kafin kuyangin su wani yunkuri sai suka ga imnal ya daka tsalle sama tamkar dan buri ya naushi saman rufin ɗakin wanda aka yi shi da katako mai kaurin gaske take saman ya burma ya fice fit ta cikin sa ko da imnal ya tsinci kansa a sama kan rufi sai ya kama gudu akan ɗakuna ba zato sai ya ji an harbo masa kibiyoyi in ba dan karfin gudunsa ba da tuna an same shi sai da ya dogo tafiya sama sannan ya hango wani tafkekin tafkin wanka mai dauke da ruwa gare-gare wannan ban sha'awa kwatsam sai ya hango gimbiyan malaifa a tsaye a gaban tafkin ta daga kai sama tana dube-dube ko da imnal ya ga babu kowa a kusa da ita sai da ko tsalle ya fado cikin tafkin kafin ya fito daga tafkin ta ne ita ma ta daka tsalle ta biyo shi ciki kawai sai ta danna shi zuwa kasan tafkin suka yi nutsu ta wuce gaba yana biyar ita sai ga su sun biyo wani kwararo sun fito saman wani sabon tafkin da ke tsakiyar cikin turakata babu kowa a wajen face kuyanginta a tsaye-tsaye fitowar take da wuya daga cikin tafkin sai kuyangi biyu suka rugo suka yafa musu mayafan goge jiki suka tsane musu lemar da ke jikinsu har izuwa wannan lokaci malaifa ba ta dubi fuskar imnal ba balle ta ce da shi wani abu kuma fuskar ta amurtuke take tamkar wadda aka aiko da sakon mutuwa al'amarin da ya jefa imnal cikin mamaki kenan amma sai ya shiru bai ce komai ba bayan an gama tsane lemar da ke jikinsu sai malaifa ta sake kama hannun imnal ta ja shi zuwa ainihin ɗakin baccinta da zuwa sai dukkanin kuyangin da ke ciki suka fito waje suka rufe kofa nan take malaifa ta shara imnal mari kuma ta fashe da kuka sannan ta rungume shi tana mai ciwo saboda me zaka sai da rayuwarka ka ce sai ka zo ka ganna a cikin wannan dare shin mun rabu ne har abada ba za mu saki saduwa ba inda tsautsayi ya sa ka halaka kokarin zuwa nan da tuni ni ma na kashe kaina sa'ad da imnal ya ji wannan batu na malaifa sai gaba ɗayan jikinsa ya sanyi nan take ji kaunar malaifa ta ƙara mamaye zuciyarsa fiye da koyaushe kawai sai janye jikinsa suka fuskanci juna sosai a lokacin da kwalla ta ciko idanunsa yace yake a bar begena ki sani cewa sa'ad da na samu labarin halin da kika shiga sakamakon jin hukuncin da sarki yanke min sai hankalina ya duguzuma na ji ba zan iya yin komai ba sai na zo na ganki burina na ganki da idanuna ko da kibiyoyi dubu za su nitse a gangar jikina sa'ad da imnal ya zo na bayaninsa sai malaifa ta sake rungume shi a karo na biyu cikin tsananin farin ciki tana mai cewa lalle na samu masoyi na kware tabbas kai ne zaka zamo abokin rayuwata gama faɗin hakan ke da wuya
sai suka ji sarki Maharaj ya zo da kansa yana kwankwasa kofa yana cewa a bude al'amarin da dugun zuma hankalin Imnal kenan da na kuyangin Malaifa suka rude suka rikirkice ita ko Malaifa ko a jikinta bata damu ba kawai sai ta dafa Imnal da dan yatsan ta guda na hagu take Imnal ya rikide ya zama kofin zinare irin wanda ake sanya shukar faranni a ciki faruwa hakan ke da waya sai Malaifa ta umarci kuyanginta da su bude kofa cikin hanzari ko suka bude kofar sai sarki Maharaj ya shigo a fusace na haki nan take kama kalle kalle yana nazarin koci kusurwa tattarakar ba tare da ya ce komai ba daga can sai Malaifa ta dubi sarki cikin mamaki tace babu wani bako da yazo wajena ko da jin haka sai sarki Maharaj ya murmushi ya matsa tab da Malaifa ya dafa kafadinta ya ce yake yata a iya sani na da ke buki taba yi min ƙarya ba ashe za a wayi gari naga ranar da zaki min ƙarya saboda soyayya ina so ki sani cewa na fahimci akwai soyayya a tsakaninki da Imnal dan sarkin yaki tun a ranar bauta tabbas shi nake zargi da shigowa gidan nan a halin yanzu na tura da akaro zuwa can gidan sarkin yaki idan suka je suka iske bayanan tabbas shine yazo hukuncin kisa ne zai tabbata akan sa maimakon horo bisa laifin da yi ko da Malaifa ta ji haka sai idanunta suka zazzaro hankalinta ya dugun zuma ainin amma sai ta dubi sarki Maharaj ba tare da nuna wata damuwa ba tace ina tabbatar maka da cewa Imnal na gida a kwance dakarinka za su iske shi a can sarki Maharaj zai murmushi bai ce komai ba har ya juya zai fita sai idanunsa suka kai kan wannan kofin zinare sarki Maharaj ya kura kofin idanu da kyau yana nazarin sa a lokacin ne zuciyar Malaifa ta fara bugawa da karfi bayan sarki Maharaj ya gama nazarin wannan kofi sai ya juyo ya dubi Malaifa ya ce yaushe kika samu wannan kofin ni a sani na ban taba siyo irin sa ba Malaifa ta murmushi tace ai musamman na aika can birnin Shamur aka kera min shi. Ko da jin haka sai sarki Maharaj ya karasa inda kofin yake. Ya je karaso ya dauke shi jijjuya shi a hannunsa ya ce amma fa ya bani sha'awa sosai. Shin zaki iya bani kyautar sa? Malaifa ta murmushi tace ya abbana. Ai kome kake so daga gare ni ba sai ka tambaya ba. Dauka ya kamata kai kawai. Amma akwai wanda zai fi dacewa da kai kuma tuni na sa kera maka shi zai zo nan da kwanaki bakwai kayan da sarki Maharaj ya ji wannan batu sai jikinsa ya sanyi kuma ya kasa yin gardama kawai sai ya ajiye kofin a inda ya dauke shi sannan ya sumbaci goshin gimbiya Malaifa ya fice daga cikin tarakar fitar sake da wuya sai kuyangi suka sauri suka rufe kofar tarakan nan ita ko Malaifa sai ta ruga ta dauko wannan kofin zinare nan take ta karanta wadansu dalasuman tsafi ta tofa akan kofin faruwa hakan ke da wuya sai kofin ya tarwatse ya zama tamkar an watsa garin hoda a sama sannan a hankali hodar ta ringa dusashewa ta bace bat kawai sai gimbiya Malaifa ta tafi zuwa kan gadanta ta kwanta ta fara sabon barci domin sai a sannan ne hankalinta ya kwanta ya dawo jikinta ta samu nutsuwar da za ta iya barci al'amarin Imnal kuwa shi dai kawai ya tsinci kansa ne kan gadon cikin ɗakinsa kawai sai ya ji ana maganganu da mahaifinsa sarkin yaki Hibra a kofar ɗakin ga dukkan alamu ran Hibra bace yake domin yana magana ne cikin ɗaga murya da fushi kalmar da Imnal ya fara ji daga bakin mahaifinsa ita ce yanzu ni za a yi wa haka to ku sani cewa tun safa ina tare da ɗana babu inda yake kuma yanzu haka yana cikin ɗakinsa yana barci wata gaggawar murya ta ce ya shugabana kai haƙuri mu ƴan aike ne na sarki dan haka bai kamata ka ga laifin mu ba saboda bin umarni ne namu kawai yanzu dole ne ka bude mana ɗakin Imnal mu gani idan yana ciki domin mu san amsar da zamu je mu ga wa sarki idan kuma ba za ka bude ba
dole ne mu bude da kanmu. Ibru ya je zuciya ya ce, ai mama sai ta kai mu ga haka ba. Nan take Ibru ya sa hannu ya bude kofar ɗakin. Aiko sai ga Imnal a kwance yana ta sharar barci a bansa har da mun share. Bai ma san abin da ake ciki ba. Sai jikin dakarun sarki ya sanyi kunya ta baibaye su. Babban cikin su mai gaggawar murya ya rusuna ga Ibru ya ce, ka huta lafiya ya shugabana. Kawai sai juya ya fita daga cikin ɗakin. Sauran dakarun uku da ke biye da shi suka rufa masa baya. Cikin hanzarin Ibru ya bi bayan su ya je kullo kofar gidan sannan ya dawo cikin ɗakin Imnal maimakon ya koma tarakarsa. Da shigowarsa cikin ɗakin Imnal sai ya zauna a gefen gadon dab da Imnal ya ce, ya kai ɗana, tashi mu yi magana. Na san ba barci kake ba idanunka biyu kuma tabbas ka fita daga gidan nan cikin dare. Ko da jin wannan batu sai Imnal ya miƙe zumbur ya ƙura Ibru idanu cikin tsananin mamaki. Sannan ya sunkuyi da kansa ƙasa cikin alamun kunya da rashin gaskiya. Ko da ganin haka sai Ibru ya murmushi ya ce, ya kai ɗana, ka yi sani cewa duk wanda ya riga ku kwana dole ne riga ka tashi. A ka'idar rayuwata a duk tsakiyar dare na kan farka na duba ko ina da ina na gidan nan kuma na fita kofar gida na kwanta. Tun kafin a haife ka nake wannan al'ada kuma ko mahaifiyarka bata san ina yi ba. Yau ma kamar kullum hakan ta faru bisa mamaki. Sa'ar da na duba cikin ɗakin ka sai na ga baka nan, kuma da na duba waje sai na ga babu dukinka. Haka ne tabbatar min da cewa lalle wani wajen ka tafa cikin daren nan. Abinda ban sani ba shine ina ka tafi. Yanzu na samu amsar inda ka je tun daga dakarun sarki sun zo sun tabbatar da ko kai ne ka je gidan sarki a daren yau. Ya kai ɗana, me yasa kake jefa kanka a cikin rigima da tashin hankali? Wai shin me kake ci ne na baka na zuba? Kai sani cewa idan kai haƙuri nan gaba duk abin da kake son ka samu a cikin duniyar nan za ka same shi. Domin bokaye sun tabbatar min da hakan. Me ka je yi a gidan sarki? Shin ka manta ne cewa a yanzu haka kana da babban laifi kuma a gobe ne za a yi maka hukuncinsa? So kake ka ƙara yin wani laifin? Sa'ad da Ibru ya zo na zancensa sai jikin Imnal ya sanyi ya yi shiru zuwa tsawon da ke ko. Daga can sai ya ɗago kai ya dubi Ibru cikin alamun nadama kamar zai yi kuka ya ce, ya kai abbana, ka gafarce ni. Ka yi sani cewa wannan kuskure da na yi ba yin kaina ba ne. Soyayya ce ta riba ce ni na aikata hakan. Ina tabbatar maka da cewa halin yanzu ni da gimbiyan mu laifa ba za mu iya rayuwa ba idan ba ma tare da juna. Ko da jin wannan batu sai hankalin Ibru ya dugunzuma ainin ya miƙe tsaye ya juya Imnal baya. A lokacin da idanunsa suka ciko da kwalla ya yi shiru ya kasa cewa komai. Imnal ya miƙe tsaye ya zagayo gaban Ibru ya tsaya. Ko da ya ga kwalla a cikin idanun Ibru sai shi ma hankalinsa ya tashi. Kawai sai ya durƙusa bisa gwiwoyinsa ya kama tuba da roƙon gafara. Ibru ya kama kafaɗin Imnal ya tashe shi tsaye suka fuskanci juna sosai. Sannan ya ce, ya kai ɗana, ka yi sani cewa ba ka yi min laifin komai ba, amma ka buturba mai baka wahala wacce ita ce ke dakushe mazan ƙwarai. Ka yi sani cewa in ba dan soyayya ba da yanzu ni ne sarkin wannan birni namu. Amma sai na zaɓi soyayya na yi watsi da mulki. In ba dan soyayya da manyan mazan jiya guda ukun nan da ka ji labarinsu da ba su mutu a banza ba bayan sun sha baƙar wahala sun mallaki makamansu na yaƙi. Tabbas soyayya tushen wahala ce. Sai mai sa'a da rabo ne ke shallake haɗarin cikinta. Yanzu ga shi daga fara soyayyarka za ka fuskanci haɗarin cikinta kuma za ka fuskanci horo gobe duk a dalilinta. Ina tsoron kada rayuwarka ta ƙare a cikin yanayin da tawa ta ƙare kuma irin yanayin da rayuwar mazan jiya ta ƙare. Lokacin da Ibru ya zo na zancensa sai mamaki ya turnike Imnal ya ce, ya kai abbana, yanzu kana nufin cewa ka sha baƙar wahala kan soyayyar mahaifiyata? Zan so ka bani labarin irin wahalar da ka sha da kuma yadda aka yi ka zaɓi soyayya a maimakon sarauta.
sannan ina son ka bani labarin irin wahalar da mazan jiya suka sha ta soyayya kafin su mallaki makaman su na yaki. Ka sani cewa halin yanzu ba na da burin da yafi a ce ni ne zan mallaki makaman mazan jiya kafin sarki Dujjalu na birnin Hawarar din ya mallake su. Ayan da Hibru ya ji haka sai ya je zuciya game da yaƙi ya ce, ya kai ɗana, ka yi sani cewa ka ɗauko burin da yafi ƙarfinka wanda ba zai taɓa cikuwa ba. Shi kansa sarki Dujjalu ban ga ta yadda zai wannan makamai uku ba, balle sarki Maharas ko kuma waninsa. Na yi alkawari zan baka labarin soyayyata da mahaifiyarka, kuma zan baka labarin soyayyar mazan jiya sadauki Antaru na birnin Kufa da kuma soyayyar sadauki Ulkas na birnin Romania. Sai a lokacin da rundunar mayakanmu ta nufi tekun Bahar Sufiya don ɗauko takobin Saiful Lijara. Shawarar da zan baka ya kai ɗana ita ce, ka cire son gimbiya mu laifa a cikin zuciyarka, domin ba za ka mallake ta ba, kuma a sanadiyarta za ka iya rasa ɗaukaka. Da wannan furuci nake maka sallama, sai ka kwanta ka rantsa kafin gari ya waye mu ga abin da zai faru gare ka. Gama faɗin haka ke da wuya sai Hibru ya fita daga cikin ɗakin ya ja kofar rufe. Imnala ya koma kan gadonsa ya kwanta, kuma yana rantsa idanunsa domin ya barci, amma sai baccin na ya gagara. Ba komai ne haddasa hakan ba, face tunanin abu biyu. Abu na farko shine batun ya cire son gimbiya mulaifa daga zuciyarsa. Ta yaya zan iya cire son mulaifa daga cikin zuciyata, alhalin tunana nitse a cikin kogin begenta? Abu na biyu shine wai shin wacce soyayya abba na yi da ummina? Haka dai Imnal yayi ta wannan tunani har alfijir yake tobe an karba, a sannan ne kuma ya kama gingedi, daga can kuma sai bacci ya sace shi. Al'amarin sarkin yaki Hibru kuwa tun da sassafe dukun safiya ya tashi ya wanka ya shirya masa abincin kalaci, sannan ya shiga ɗakin Imnal domin ya tashe shi daga bacci. Da shigarsa cikin ɗakin sai ya iske Imnal a cikin mafarki har yana surutu a fili. Ba komai yake ambata ba, face sunan gimbiya mulaifa yana faɗin kalamomin soyayya a gare ta. Ko da jin haka sai ran Hibru ya ɓaci, cikin fushi ya doki kafar Imnal ya tashi firgigit. A tsorace ya yi arba da Hibru wanda fuskarsa ke murtuke. Hibru ya daka masa tsawa ya ce, me kake yi ne har yanzu baka tashi ba? To ka sani saura ƙyarsu mu makara zuwa fada, ka yi sani cewa ka shirya ka same ni a falo mu yi kalaci. Gama faɗin hakan ke da wuya sai Hibru ya juya ya fita, shi ko Imnal sai ya shiga kewaye da sauri ya wanka ya goge haƙora, sannan ya je sanya tufafinsa da sauri ya riski Hibru a falo. Ba tare da ɓata lokaci ba suka yi kalaci, sannan suka fita kofar gida domin su tafi zuwa fada. Da fitowarsu sai Hibru ya shiga cikin barga ya kamo dokinsa da nufinsa haukan dokin su biyu, tunda na Imnal bayana har sun yunkura za su hau. Sai kawai Imnal ya hango nasa dokin ya taho da gudu shi kadai. Cikin gaggawa Imnal ya rugo wajen dokin ya riske shi, kawai sai ya ga wasiƙa a ƙarƙashin siddin dokin. Cikin zafin nama ya zare wasiƙar ya ɓoye ta a cikin aljihun rigarsa don kada Hibru ya gani. A wannan lokaci Hibru ya cika da mamakin dawowar dokin, domin a zatansa an kama dokin a can gidan sarki. Nan take Imnal ya haye kan dokin nasa, shi ma Hibru ya hau kan nasa, suka tafi fada. Fada ta cika makil ta batse da jama'a, duk inda mutum ya duba babu abin da zai gani sai kawo nan bil adama fululu, ga su nan burjik babu adadi. Lokacin da Hibru da Imnal suka shigo cikin fadar, kowa ya gama halatta, hatta sarki kuwa sai da ya zo. Kuma a wannan lokaci shi ake jira, suna shigowa idanun kowa ya koma kansu. A hankali suka ci gaba da tafiya bisa kafafunsu, suka durfafi inda karagar sarki take, dama tun a kofar suka ajiye dawakansu suka daure su. Sarki Maharas da gimbiya mulaifa na zaune sun zuba su Hibru idanu. Shi dai sarki Maharas fuskarsa a cike take da murmushi, amma na mugunta. Kai da gani ka san cewa akwai muguntar da ya tanadar wa Imnal.
ita kuma laifa fuskar ta cike take da tsananin damuwa kamar za ta fashe da kuka. Ko da Hibir da Imnal suka zo dab da kargar sarki, sai suka zube kasa suka kwashi gaisuwa. Sarki Maharaz ya amsa gaisuwar cikin murmushi ya kawo da kai gabarin kallon su kawai sai ya dubi waɗansu karti biyu majiya ƙarfi da ke tsaye a gefe ɗaya ya musu inkiyar su cika aikin su. Nan take kartin biyu suka kama Imnal suka daure shi a jikin wani murtikekin ice mai gwafa wanda ke kwance a ƙasa. Sannan sai suka yi yage rigar jikin Imnal da ƙarfin tsiya suka daga murtikekin icen sama suka soke shi a cikin rami mai zurfi suka binne ƙasan icen sai ga Imnal a sama jikin itacen. Ko da kammala hakan sai sarki Maharaz ya miƙe tsaye fuskanci gaba ɗayan jama'ar da ke fadar ya ce, ya ku jama'ar birnin Darul Mahabur, kamar yadda kuka sani fiye da shekaru 30 da suka gabata muna bautan mai girma Darbuza a ƙasar nan. Ba a taɓa samun wanda ya karya dokar ba. Sai a wannan karan Imnal ɗan Hibir ya aikata wannan babban laifi. Ku sani cewa mai girma Darbuza shi ne yanke hukunci da kansa. Hukuncin kuwa shi ne za a yi ta share masa bulala, fatar jikinsa na kwailewa, kuma ana zuba masa gishiri a jikinsa har sai ya suma. Ba za a kwance shi daga jikin wannan icen ba da aka ɗaure shi sai ya kwana a jiki, kuma babu ci babu sha har zuwa kwanaki uku. Ko da sarki Maharaz ya zauna a zancensa, sai gimbiya malaifa ta fashe da kuka ta kama roƙon sarki Maharaz da a yi wa Imnal afuwa, kada a yi masa wannan azaba. Sarki Maharaz ya daka malaifa tsawa ya ce, kina son nima ne laifi ne ga mai girma Darbuza? Lalle ni mai biyayya ne ga mai girma Darbuza. Idan kika ga ba a yi wa Imnal wannan hukunci ba, tabbas ba na numfashi a turan ƙasar nan. Nan take sarki Maharaz ya sake duban waɗannan ƙarti biyu kawai, sai suka ɗauki bulala da gishiri a cikin wani ƙaton kasko suka hau kan wani dogon mumbari mai matattakala wanda ke dab da inda aka ɗaure Imnal suka fara cika aikinsu. Ya zamana cewa da ya fara zabga Imnal bulala, shi kuma ɗayan yana manna masa gishiri a inda fatar jikinsa ta kwele. Maimakon jama'a su ji Imnal na ihu da kuka, sai kawai suka ga ya ƙuragin biya malaifa idanu yana murmushi. Ita kuma malaifa banda kuka babu abin da take a wannan lokaci. A sannan ne gaba ɗayan jama'ar da ke wajen suka fahimci cewar lalle akwai soyayya tsakanin Imnal da malaifa. Kafin a jima gaba ɗaya, bayan Imnal ya yi kaca-kaca da jini, shi kansa gishirin da ake manna masa a jiki da zara an manna shi sai ya rine ya zama ja saboda yawan jini da ke zuba a jikinsa. Kai, komai rashin imanin mutum idan da yadda ake wa Imnal ɗinnan wannan azaba, dole ne tausaya masa. Lokacin da malaifa ta ga azabar da ake wa Imnal ta wuce ta hankali, ba za ta iya ci gaba da kallo ba, sai ta miƙe zumbur ta ruga zuwa cikin gidan sarauta tana rusa kuka. Kash, inda ta san ta samu matsala da kuma ta san muhimmancin zamanta a wajen, ba za ta tashi ta tafi ba, domin kallon fuskarta da Imnal ke yi shi ke hana shi jin zafin azabar da ake masa. Aiko tana shigewa cikin gidan sarautar, sai Imnal ya ji zogi da raɗaɗi na shigarsa ta ko'ina, tamkar numfashinsa zai ɗauki. A sannan ne fa ya fara murguɗe-murguɗen kansa da jikinsa, domin ji yake kamar ana zuƙar jinin jikinsa. Amma saboda juriya da jarumtaka irin ta Imnal, sai da ya shafe sa uku cirra a cikin wannan hali, sannan ya suma. Duk wani abu da ke faruwa, sarkin yaƙi Hibir na tsaye a gefe guda yana kallon Imnal yana murmushi tamkar zuciyarsa ba ta sosuwa bisa abin da ke faruwa. A baɗi ne zuciyar Hibir a tafashe take kamar za ta ƙone saboda takaici da baƙin cikin ganin yadda sarki ya rufe ido yake horar da ɗansa. Babban takaicin da ke damunsa shi ne ya sha baƙar wahala a wajen taimakon sarki Maharaz, har ma ya kusa rasa rayuwarsa a lokacin da sarki Maharaz ke neman haihuwa ruwa a jallo, wato kafin matarsa ta samu cikin gimbiya malaifa. Bayan ma an haifi malaifa,
sai ta rinka fama da cututtuka iri-iri sai da ya shafe shekaru uku a cikin daji yana hado magunguna sannan ya kawo aka dace mulefa ta samu lafiya har ta rayu. Yau gashi an waye gari nasa dan sarki bai damu da lafiyarsa ba balle rayuwarsa. Ibru ya tambaye kansa a cikin zuciya ya ce wai shin menene amfanin biyayya da nake wa sarki? Akan wanne dalili zan ci gaba da yin bauta ga wanda bai san halacci ba? Na kubutar da rayuwarsa amma shi yanzu gashi yana son ya salwantar da dana. Ina nuna masa kauna da soyayya tsawon shekara da shekaru amma shi kullum guduna yake kuma kokarin bakanta min rai yake. Hakika lokaci yayi da zan daina wannan bauta a yayin da muka bar gida don tafiya wannan gagarumin yaki. A daidai lokacin da sadoki Hibru ya zo na zancensa ne Imnal ya suma sakamakon azabar da ake masa. Wanda kartun biyu masu yi masa azaba suka ga ya suma sai suka daina masa azabar suka sauko daga kan mimbarin. A sannan ne sarki Maharaz ya sake miƙewa tsaye cikin farin ciki ya dubi jama'a ya ce yanzu mun cika umarnin mai girma Darbuza. Hankalina ya kwanta don haka na sallami kowa. Shi kuma mai laifi za a bar dakaru masu tsaransa don kada wani ya kawo masa ɗauki. Lalle a haka zai kwana uku a sama a ɗaure jikin wannan ice ba tare da ci ko sha ba har izuwa yini uku war haka. Ko da gama jawabi sai sarki ya juya da nufin ya shiga cikin gidan sarauta. Kawai sai haɗa idanu da sarkin yaƙi Hibru. Nan take Maharas ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face tunda sarki Maharas ya kasance tare da Hibru. Bai taɓa ganin ya harare shi ba sai a yau. Bai taɓa ganin Hibru ya yi fushi da shi ba bisa duk irin abin da zai yi masa sai yau ɗin. Nan take Maharas ya ji nadama ta zo masa bisa wannan hukunci da yawa Imnal. Amma da ya tuna cewa ba shi da wani zaɓi face yin hakan sai kawai ya sunkuye da kansa ƙasa ya shige cikin gidan sarauta zuciyarsa cike da jimami damuwa da fargaba har ma ƙwalla ta cika masa idanu. Bayan shiga sarki Maharas zuwa cikin gidan sarauta sai fada ta watse kowa ya kama gabansa. Ba a bar kowa a wajen ba sai wasu dakaru su 300 wanda ke tsaron Imnal. Shi ko Hibru sai ya tafi can nesa kaɗan da filin fadar ya shimfiɗa ya zauna inda yana iya hango Imnal. Nan fa Hibru ya shiga saiƙar zuci wata zuciyar ta ce da shi kawai ya afka waɗannan dakaru da ke tsaron Imnal ya kashe su sannan ya kwance Imnal ya tafi da shi in ya so su bar ƙasar gaba ɗayansu. Wata zuciya kuma sai ta ce da shi ai bai kamata ya hakan ba tunda dai shi ma ya yi imani da Darbuza zai fi kyau ya bari sai an tafi yaƙi sannan su kama gabansu. Haka dai Hibru ya ci gaba da zancen zuci ya kulla wannan ya kwanta wancan har yamma ta yi likis bai gusa daga inda yake zaune ba kuma bai nemi abinci ko abin sha ba. Abu dai kamar wasa har dare ya raba Hibru na nan zaune a inda yake cikin halin damuwa da tunani kuma idanunsa a bushe suke ko alama bacci a idanunsa babu. A lokacin ne Hibru ya ji tsananin takaici ya ƙara turnike shi ya ji gaba ɗaya tsana sarki Maharas da Darbuza domin bai ga amfanin biyayyar da yake musu ba tunda ba sa ƙaunar ɗansa guda ɗaya tilo. Ai in dai da kara duk irin laifin da Imnal zai yi bai kamata a yi masa irin wannan hukunci ba. A daidai wannan lokaci ne iska mai sanyi ta soma kaɗawa wadda ta zama sanadin farfaɗuwar Imnal daga dogon suman da yi. Imnal ya buɗe idanunsa da kyar yana gani dishi-dishi sai kawai ya ji ta irin azababbiyar ƙishirwa ta kama shi. Nan fa aka fara kiran ruwa-ruwa tun yana faɗi a hankali har ya buɗe maƙogwaransa yana faɗi da ƙarfi. Ko da Hibru ya jiyo sautin muryar Imnal yana kiran ruwa sai miƙe zumbur a firgice ya lalaba salkarsa
ya yunkura da sauri da nufin ya ruga zuwa inda Imnal yake. Kawai sai ya ga matarsa Murgayya, wato mahaifiyar Imnal, ta bayyana a gaban sa. Cikin tsananin tsoro, Hibir ya fadi kasa ya kama ja da baya, yana mai nuna ta dan yatsa, bakin sa na karkarwa, ya kasa magana. Ko daga nan haka sai Murgayyar ta dube shi cikin murmushi tace, kwantar da hankalinka ya kai sadaukin zamani. Kai sani cewa ni ba matarka bace, na kasance jinsin aljanu, sunana Luzaira ƴar Salbas. Na zo ne gare ka cikin siffar matarka domin na samu damar hana ka yin abin da kake son yi. Domin idan ka kai wa Imnal agaji a wannan lokaci, tamkar ka ruguza ci gaban rayuwarsa ne da ɗaukakarsa ta nan gaba. Cikin rashin yarda, Hibru ya duba aljana Luzaira ya ce, ta yaya zan yarda da ke? Kuma akan wanne dalili zaki min wannan taimako? Shin ba ka ganin halin da ɗana ke ciki ne, so kike rasa rayuwarsa sakamakon kishirwar da ke addabarsa? Yayin da aljana Luzaira ta ji wannan batu, sai ta murmushi ta ce, ai, duk irin wahalar da Imnal zai sha ba zai mutu ba. Bincike ya tabbatar da cewa ɗanka zai girma ya shahara a duniya nan gaba. Lalle ya zama wajibi ka yarda da ni idan har kana son ka cika burinka na rayuwa. In ku kaki a cikin bautar sarki Maharas, za ka mutu. Na sanar da kai cewa a duniya Darbuza ba shi da makin da ya fi ubana sarki Salbas mai mulkin birnin Shular. A kullun suna farautar juna, kuma kowannensu so yake kama ɗaya a raye ba a mace ba, domin haɗa sinadarin tsafin da za su cika burinsu. Na zo ne domin mu taimaki juna. Zan taimake ku, ku samu ƴancin kanku daga wajen sarki Maharas da aljani Darbuza. Ni kuma da taimakonku ne kaɗai zan iya taimaka mahaifina mu kama Darbuza a raye. Sa'ad da aljana Luzaira ta zo na zancanta, sai Hibru ya sake rudewa, kuma ya cika da mamaki ya ce, yanzu kina nufin ki ce Darbuzan da muke bauta aljani ne kamar ki? Luzaira ta ce, ko shakka babu. Ta ce, ai, da yawan ku bil adama mu kuke bautawa, saboda kawai kuna ganin muna yin abubuwan da ku ba za ku iya ba. Hibru ya ajiye zuciya, sannan ya ce, to yanzu ta yaya zan iya taimakonki? Ke kuma ta yaya za ki iya taimakona? Aljana Luzaira ta murmushi ta ce, har abada ba za ka taɓa kuɓuta daga cikin bauta sarki Maharas ba. Sai an kare wani asiri da ya maka na yin biyayya a gare shi. Shi dai wannan asiri an yi shi ne da kwasilin gashin kirjinka guda ɗaya, kuma an binne shi a cikin wata tsohuwar rijiya gaba dubu da ke can ƙarƙashin wani kogi da ke ƙarƙashin birnin Sin a tsakanin ɓangaren kudu, wato gabas da yamma, kudu da arewa. Ita dai wannan rijiya tana da gagarumin tsaro a kanta, wanda duk duniya babu mahalukin da zai iya zuwa ya shiga cikinta, sai ni da abbana kaɗai. Mu ma ɗin sai mun zage damsi, kuma sai mun sayar da ranmu. Tabbas zan je in tono wannan asiri, amma sai idan kai alkawarin cewa za ka haɗa ƙarfi da ƙarfe tare da ɗanka Imnal, ku ɗauko takobin saifin Lijara da mashin Galil Haras da kuma hular ƙarfen nan ta Lamsara, kun bani su a hannuna. Na tabbatar maka da cewa bincike na ya nuna min cewa sarki Dujjalu da sarki Maharas ba za su iya ɗauko waɗannan makamai ba, amma kai da Imnal za ku iya. Kada ka yi tunani idan kuka mallaki waɗannan makamai uku za ku iya zuwa inda aka binne wannan asiri da aka yi maka. Na rantse da darajar gemun ubana ba za ku iya ba, kuma duk duniya babu wanda ya san wajen sai ni da ubana, sai kuma sarki Maharas da aljani Darbuza. Lokacin da aljana Luzaira ta zo na zancanta, sai hankalin Hibru ya dugunzuma, kwakwalwarsa ta rikice, ya shiga waswasi. Daga can sai ya dago kai ya dubi Luzaira ya ce, wato dai yanzu bangare uku ne suke son mallaka waɗannan kayan yaƙi na Mazan Jiya. Bangare na farko shine sarki Dujjal, shine sarki Maharas, na uku kuma ke da abbanki. Abinda na fahimta shine
idan muka samu nasarar dauko waɗannan kayan yaki guda uku ni da ɗana muka danka miki zaki rike su ne dan amfanin kanki ke kadai ko ko zaki kaiwa abbanki ne kuma tambaya ta biyu a gare ki ita ce wai shin a halin yanzu kina nufin cewa mai girma Darbuza bai san da zuwan nan ba bai san duk abin da ke faruwa ba a tsakaninmu a yanzu yayin da aljana Luzaira ta ji waɗannan tambayoyi sai ta bushe da dariya sannan ta murtuke fuska ta ce ya kai sadaukin zamani kai sani cewa a halin yanzu duk wani boka wanda ya isa ya amsa sunansa in dai a cikin wannan duniyar yake ba shi da burin da ya fiye mallaki waɗannan makaman yaƙi na Mazan Jiya saboda sanin cewa jelan raƙumi ta nesa da ƙasa shi yasa da yawansu suka haƙura da ƙoƙarin nema amma suna nan sun dana tarko jira suke kawai su ga wani ya sha wahala ya samu su raba shi da su wato kura da shan bugu gardi da kwashe kuɗi a takaice dai ina son ka sani cewa bangare da yawa ne suke son waɗannan makaman yaƙi don haka ko da kun samu nasarar yaƙin samun su to akwai gagarumin yaƙi na kare makaman daga harin masu nema dangane da tambayar ka ta biyu kuwa ba na son ka shiga magana tsakanina da abbana domin abu ne wanda bai shafe ka ba saboda ba a shiga tsakanin ɗa da mahaifi ko tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa ƙarshe sai a ji kunya batun aljani Darbuza yana gani na ko yana jin mu kuwa bai taso ba saboda idan yana da ikon gani na ko ji na da ban zo ba domin ba zai taɓa bari na yi hulɗa da ku ba saboda ya san cewa na san sirrinsa kuma na san cewa cutarku suke yanzu ka dubi yadda suka lahanta lafiyar ɗanka wannan raunin da suka yi masa ko zai warke sai ya yi jinya wata uku kuma tabar raunin nan ba za a taɓa ɓacewa ba a jikinsa har abada yanzu wannan soyayya ce ko ƙiyayya ka tuna shekarun da ka fita kuma ka ɓata kana bauta a gidansu Maharas ka tuna da irin halittin da kaiwa sarki Maharas a rayuwa kamata ya a ce kai ne mafi kusanci a gare shi kai ne mutumin da ya kamata ya fi kowa more dukiyarsa da mulkinsa amma sai gashi kai ne mafi baya abin wulakantarwa da muzantarwa ina mai baka shawara da ka bani haɗin kai domin mu je hutsuntsu biyu da hoge ɗaya idan ka amince da ni za ka kubuta daga bautar banza ka samu mulkin kanka da dukiya mara adadi kuma ɗanka zai shahara ko ina a duniya yanzu me ka ce ka amince ko ku sai ka yi shawara da tunani sa'ad aljana Luzaira ta zo nan daidai wannan wuri sai sadauki Hibru ya yi shiru yana tunani kansa a sunkuye har zuwa wani ɗan lokaci sannan ya ɗago ya dubi can inda Imnal ke ɗore jikin ice a sama daga ya sake suma na biyu sai ta kai ci da baƙin ciki suka sake mamaye zuciyarsa cikin ƙarfin hali ya dubi Luzaira ya ce ki tafi sai bayan mun fito mun yaƙi sannan ki dawo gare ni ki ji amsar da zan baki idan za ki zo min a cikin tsakar dare ko daga mafaɗin haka sai Hibru ya miƙe tsaye kwashe shimfiɗarsa ya nufi hanyar da za ta kai shi gidansa ko sau ɗaya bai sake waiwaiwa ba balle ga halin da Imnal ke ciki bayan tafiya Hibru sai aljana Luzaira ta tashi sama ta je daidai fuskar Imnal ta hura masa iska a bakinta wadda ta sa gashin kansa ya tarwatse a sama yana kaɗawa a cikin iska tamkar ana guguwa mai ƙarfi take Imnal ya farfaɗo yana mai ajiyar numfashi ai ko yana buɗe idanunsa ya yi arba da Luzaira ta ƙura masa idanu tana murmushi babban abin mamaki shine gaba ɗaya ciwon da Imnal ke ji a jikinsa ya gushe haka ma yunwa da ƙishirwa duk sun gushe sai dai yana jin matuƙar kasala wacce ko ɗan yatsansa guda ba zai iya ɗaga ba sama ba tare da fargaba komai ba Imnal ya dubi Luzaira ya ce ke kuma fa wace ce ki kuma menene ya kawo ki wajena ina mai roƙonki da kada ki yi yunƙurin fitar da ni daga cikin wannan hali da nake ciki ko da jin haka sai Luzaira ta bushe da dariya ta tankwashe kafafunta tamkar tana zaune a ƙasa bisa buzu
ta fuskanci innal sosai sannan tace ya kai jarumin gobe kai sani cewa labari na ne mai tsawo amma idan kana son ka san ko ni wace ce ka tambayi abbanka bayan ka kubuta bayan yazo ya dauke ka kun isa gida ka tambaye shi lalle mi ne amfani ce ga ci gaban rayuwarku haka nan kuma masu amfani ne ku kanku ga ci gaban tawa rayuwar ina mai maka sallama ya kai jarumin gobe sai gani na biyu idan mun saki saduwa gama fadin hakan ke da wuya sai Luzaira ta bace bat tamkar bata taba wanzuwa ba a wajen bacewar take da wuya sai tunanin malaifa ya fado Imnal ya ji babu abin da yake so sai ganinta nan fa ya fara tunanin ya kwance kansa daga jikin dogon itan da yake daure ya fado kasa in ya so ya miƙe ko da ya karye ne ya tafi gidan sarauta cikin daren dan ya ga masoyiyarsa bisa mamaki sai Imnal ya ji ko kadan babu kuzari a jikinsa ba ma zai iya koda daga hannunsa ba al'amarin da ya dugunzuma hankalinsa kenan takaici da bakin ciki suka cika masa zuciya bisa dole ya hakura ya rungumi kaddara bayan kwanaki uku fa da sarki maharas ta cika ta batse ninkin cikar da ta yi ajiya sau goma ma ta ninka ba komai ne ya haddasa hakan ba face a yau ne za a dunguma gaba ɗaya dakarun birnin da na sauran kasashen makwabta waɗanda aka gayyato saboda yin gagarumar tafiya zuwa tekun bahar sufiya don ɗauko takobin saiful jara saboda yawan jama'a da tarmutsitsi da kyar sadauki hibiru ya kutsa ta cikin jama'a ya isa inda aka ɗaure Imnal da zuwa sai iske Imnal lafiya kalo a cikin hayyacinsa kuma ba yunwa ko kishi a tare da shi face raunukan da suka yi wa gangan jikinsa kawanya ba can gani cikin hanzari hibiru ya hau kan wannan dogon mumbari ya kwance igiyar da ta ɗaure hannayen Imnal da kafafunsa sannan ya sako shi a kafada ya sako ƙasa gaba ɗaya dandazon jama'ar da ke wajen suka zuba hibir idanu musamman da aka ga ya ɗauko ɗansa Imnal duk inda ya bi sai kaga ana darewa ana bashi hanya kuma ana yi masa jinjina da kirari domin an san cewa yau ce rana irin tasa wato ranar da zai jagoranci rundunar mayaka izuwa yaki da yawa daga cikin mutanen kasar sun yi matukar bakin ciki bisa ganin hukuncin da aka yanke wa Imnal dan sadauki hibiru saboda suna ganin bai dace a yi hakan ba kuma sun san cewa Imnal gwarzon mayaki ne na gaban kwatance wanda ake takama da tutiya da shi to yanzu gashi an raunata shi a lokacin da za a fita yaki lalle kafin ya iya yin yaki sai ya dogo jinya idan yakin ya barke da wuri ai an yi babba asara tunda kowa ya san cewa rawar da Imnal zai taka a filin yaki tafi wacce ma mahaifinsa zai yi a wannan lokaci da ake tawa hibiru da ɗansa kirari ne sarki maharas da ƴarsa malefa suka fito daga cikin gidan sarauta nan fa kallo ya koma kansu kowa ya zuba musu idanu cikin matukar mamaki ba komai ne haddasa mamakin ba sai ganin irin shigar da sarki maharaza yi da kuma wacce malefa ta yi dukkansu sun sanya wato jajayen sulke ne kuma sun rataye takuba a bayansu komai na jikinsu haka yake hatta kalar fata jikin da wakan nasu haka suke suma kowa ya san cewa sarki da malefa ba su kasance mayaka ba amma an san cewa sarki maharas kasar gumin matsafi ne lokacin da hibiru ya isa inda dokinsa yake da kuma kayayyakinsa sai ya zaunar da Imnal a ƙasa ya jingina bayansa a jikin gini sannan ya buɗe wata jaka ya fito da garin magani ya miƙa masa ya ce karɓi wannan ka shanye ya kai ɗana domin raunukan nan su daina maka zoki Imnal ya duba hibiru cikin murmushi ya ce ya abbana ai babu inda yake min ciwo a jikina kuma ko kaɗan bana jin ƙishirwa da yunwa ko da jin haka sai hibiru ya dubi Imnal cikin mamaki ya ce menene ya kawo maka agaji a tsakanin dare uku zuwa wayewar gari Imnal ya ce wata aljana ce mai siffa irin wanda ka sha kwatanta min da ta mahaifiyata kuma ta zo min ne a cikin siffar mutane ba aljanu ba ta ce a wajenka zan san labarinta wace ce wannan aljana ya abbana kuma amfanin me ta yi a gare mu
Iburi ya aje zucha ya ichi kabarwa na magana tukuna. Harisi bayan kasa malapia kawariki sumali. Gama patang haki nkida wiyasi sikaji ambusa algeta alama chiwa. Sariki ya zaya gabanja maa zi ubayani. Chikin hanzari hiburi ya miki zi ya hanga chengi inda karaga sariki teki. Ayako se hata idu da sariki. Take sariki mahara se masa murmishi. Iburi besan saa demeida masa da martana murmishumba. Amma a can karkashin zuciyarsa sai ji kamar yaje ya sare kan sarki. Imnal ya riko hannun Hibir ya ce shingin biya malaifa ma ta fito. Ko da jin wannan tambaya sai Hibir ya dubi Imnal a fusace ya ce na raba ka da gimbiya malaifa amma ka ki. To ka sani cewa idan ka kare min maganarta ko kuma ka nuna min kana kaunarta za mu raba hanya. Na nufin sai dai ka sauya mahaifi. Yayin da Imnal ya ji wannan batu sai idanunsa suka ciko da kwalla. Hankalinsa ya dugunzuma. Ya sake kamo hannun Hibir da kyar saboda rashin jin kwarin jikinsa. Yace ka gafarce ni abbana. Na yi maka alkawari daga yau ba zan sake maka magana gimbiya ba kuma ba zan sake nuna kauna a gare ta ba. Sai ka bani izinin yin haka. Cikin farin ciki Hibir ya sunkuya ya sumbaci goshin Imnal. Yace ubangijin da ya halicci darbuza ya albarkace ka. Gama fadin haka ke da wuya sai Hibiru ya nufi inda karagar sarki take yayi ta kutsawa ta cikin mutane har sai da yaje dab da sarki sannan ya tsaya. Sarki ya dubi gabas da yamma kudu da arewa a lokacin da filin fadar ta tsit tamkar babu mai rai a wajen. Sannan ya gyara murya ya ce ya ku jama'a birnin Darul Mahabur tare da jama'a sauran kasashe makwabtaka na wannan nahiya ta mu. Ina mai yi wa kowa barka da zuwa fadata kuma ina godiya da kuka amsa gayyata ta domin nuna kishin kasar ku jama'ar ku dukiyar ku da mutanen ku. Kamar yadda kuka sani cewa gagaruman masifa da bala'i na tunkarar mu idan ban fita wannan yaki ba. Saboda haka ina mai kira a gare mu baki daya da mu jajirce iya karfin mu dan ganin mun je mun riski babban abokin gaban mu a can tekun Bahar Sufiya domin hana shi dauko takobin Saifu Lajara. A can ne zamu yake shi domin mu halaka shi tare da duk jama'arsa dan tserar da rayuwar mu da jama'ar mu kafin ya samu daman mallakar kayan yakin Mazan Jiya. Kamar yadda kuke gani a yanzu ni da yata mun yi gagarumin shigar yaki alhalin ba mu kasance mayaka ba ko sadauka. To ku sani cewa a yau mun fito ne da dukkanin karfin sayarin mu domin tukarar matsafi Dujjalu domin ba abun wasa bane. A halin yanzu na bayo yata mu laifa dukkanin sihirin tsafi na guda 999 na cikon dubin ne ban ba ta saboda wani dalili mai karfi. Na bata waɗannan sirrika ne domin ta taimaka min ainin a wannan yaki domin abokan gaban mu yawan su ya wuce misali. Na mai sanar da ku cewa yanzu haka sarki Dujjalu tare da miliyoyin dakaransa sun yi nisa a cikin tafiyar su ta zuwa tekun Bahar Sufiya kuma suna amfani da alƙalman tsafi wajen gajarce nisan tafiyar. Dan haka za mu isa can a cikin kwanaki 90 katal maimakon kwanaki 180 waɗanda su ne na ka'ida. Mu ma za mu yi amfani da namu ƙarfin sihirin na ɗaurin ƙasa mai isa can a cikin kwanaki 80 daga yau. Kun ga kenan su sarki Dujjalu za su riga mu zuwa can ne da kwana 10 kawai. Kada ku damu da cewar za su riga mu zuwa domin ba zuwa da wuri bane samun nasara. Tabbas na gano a inda takobin Saifu Lajara take. Iya ɗauko ta shine babban jidali. Ina tabbatar muku da cewa sarki Dujjalu za su iya bata kuma su bata kwanaki 30 suna bincike kafin ma su gano inda takobin take sannan su fara kokarin dauko ta. Kun ga kenan lalle za mu riske su a can a fara gumurzu in ya so waɗanda suka samu nasarar yaki su ne za su yi kokarin lalubo inda takobin take. Yanzu na bayo dukkanin ku sa'a ɗaya jal da ku gama kintsawa domin sa'a ɗayar na cika. Haduman da za su ɗauke mu nufiya za su iso. Daga ƙarshe ina mai kira ga sarkin yaƙi na Hibir ibn Imlas da ya zo yanzu
ya same ni a cikin ɗakin gani domin mu yi tattaunawa ta musamman akan yadda ya kamata mu bullo wannan yaki. Ko da sarki Maharas ya zo na zancen sa, sai filin fadar nan ya rude da sowa, aka hauyo hebur kirari tamkar shi ne sarkin. Al'amarin da ya so sa zuciyar sarki Maharas kenan, kuma kishi ya kama shi yaji ina ma a ce shine da jarumtakar hebur wacce ta sake da matukar farin jini a wajen mutanen kasar. Nan dai sarki Maharas ya kama hannun gimbiya malaifa suka wuce zuwa cikin ɗakin gani, shi kusa dauki hebur sai da ya kuma wajen Imnal ya sanar da shi cewa zai je wajen sarki su gana. Kodajin haka sai Imnal ya dubi hebur cikin alamun damuwa ya ce, ya kai abbana, ni kuwa ina da wata shawara da nake so zan baka, wacce idan kai amfani da ita zaka ga haske. Ka dubi yawan rundunan nan da za a tafi da ita wannan yaki. Ka sani cewa fa duk a ƙarƙashin jagorancinka take. Aiki zai maka yawa cikin tafiyan nan, kuma gashi ni da ya kamata a ce na taimaka maka. Na cikin wannan larura ta rashin lafiya. Na san kana so ne ka yi jinya ta da kanka. Kaga kenan za ka raba hankalinka gida biyu. Yana da kyau ka nemi agajin bawan da ya kamata ya jinya ta a cikin wannan tafiya. Na sa ran cewa zan warke sumul a cikin kwanakin da ba za su haura 40 ba, wato a lokacin da muka ci rabin tafiyar mu ta isa kogin Bahar Sufiya. Lokacin da sadauki Imnal ya zo na zancensa, sai Hibir ya dube shi cikin murmushi ya ce, madalla da wannan shawara mai kyau daga bakin ɗana ma'abocin hikima da basira. Ko daga mu faɗin haka sai Hibir ya juya ya nufi ɗakin gani inda sarki Maharas da gimbiya malaifa suka shiga. Ɗaki ne mai tsawo da faɗi wanda aka shimfiɗe shi da wani shuɗin kilishi mai taushi, sannan aka cika shi da kujeru na alfarma waɗanda 'yan majalisar ƙasar ke zama a kai. A can gefe ɗaya an ware kujera ta musamman wacce sarki ke zama a kai. A duk sa'a da za a fita yaƙi, sai sarki da 'yan majalisarsa sun taru a wannan ɗaki, sun yi tattaunawa ta musamman a kan yadda za a bullo yaƙin domin a samu nasara. A duk sa'a da aka yi irin wannan taro, babu mai ba da shawarwari waɗanda aka fi amincewa da su sama da sarkin yaƙi Hebur. In banda batun yaƙi, duk abin da ya taso ba a kiran Hebur zuwa wannan ɗakin gani. Lokacin da Hebur ya shiga cikin ɗakin ganin, sai cika da matukan mamaki domin sarki Maharas kaɗai ya gani a zaune tare da gimbiya malaifa babu sauran 'yan majalisar ƙasar. Kuma maimakon ya ga sarki akan kujerarsa ta musamman wacce ya saba zama a kai, sai ya ganshi a zaune a ƙasa ba ma akan kujerar ba. Ita ma malaifa tana zaune dab da shi. Ko da Hebur ya haɗa idanu da sarki, sai ga idanuwansa a cike suke da ƙwalla, tamkar a ce kyat, ya fashe da kuka. Al'amarin da ya matuƙar girgiza Hebur kenan, ya ƙarasa wajen su sarki Maharas jikinsa a sanyaye kamar mara laka, shi ma sai ya zauna darshen a ƙasa suka fuskanci juna. Maganar farko da ta fito daga bakin sarki Maharas ita ce, ya jikin ɗana Imnal? Ko da jin wannan tambaya, sai mamaki ya ƙara turnike Hebur, kuma ransa ya ɓaci. Bai san sa'a da ya dubi sarki a fusace ba ya ce, ya shugabana, ka yi magana kan abin da ke gabanmu, amma ba batun Imnal ba.